Tinubu zai mayar da babban birnin Najeriya zuwa Legas. Shin ko da gaske ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na da ɓoyayyiyar manufa ta mayar da Legas babban birnin Najeriya? Da farko dai, babban bankin Najeriya ne ya fara shelanta cewa zai mayar da manyan ɓangarorin bankin zuwa Legas. Kwatsam ba daɗe da wannan sanarwar ba, sai aka ji wata sabuwar sanarwar daga hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa wato FAAN kan cewa za ta mayar da shelikwatar ta zuwa Legas. Wannan ya jawo kace na ce tare da fargabar cewa shugaban ƙasar Najeriya na da ɓoyayyiyar manufa ta mayar da babban birnin Najeriya daga Abuja zuwa Legas. To amma kafin mu bankaɗo wannan manufar, yana da kyau a ce mun yi waiwaye, mun gano ta yadda ma aka tumɓuke Legas daga babban birnin Najeriya aka mayar da ita Abuja. A ranar 4 ga watan Fabrairu 1976, gwamnatin mulkin soji ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Murtala Muhammad ta yi wata dokar soji wato Digiri mai lamba 6 wacce ta ba da damar a mayar da babban birnin Najeriya zuwa Abuja daga Legas. Kafin yanke wannan hukuncin kuwa, shugaban mulkin sojin Najeriya na wannan lokacin wato Janar Murtala Muhammad sai da ya naɗa wani kwamitin ƙwararru na mutum 7 ƙarƙashin jagorancin Dr. Akinola domin duba masa inda ya fi dacewa a mayar da shi babban birnin ƙasar. Su ne suka ba da shawarar a mai da ita Abuja babban birnin ƙasar na yanzu. Wannan aikin da ya ɗauko kuwa bai samu ya kammala shi ba, aka kashe shi bayan ya yi wata 6 kacal yana mulkin Najeriya. Ba a yi nasarar mayar da Abuja babban birnin ƙasar ba sai a lokacin Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ake yi wa take da IBB. A ranar 12 ga watan Disambar 1999 ne kuwa Babangida shi da ministocinsa suka koma Abuja. Sai a wannan lokacin ne Abuja ta zama babban birnin ƙasar a hukumance. To amma da farko, babban abin tambayar anan shine menene musabbabin dalilin da yasa aka canza babban birnin Najeriya daga Lagos ya koma Abuja? Na farko shine dalilin tsaro. Lagos jiha ce da ke kewaye da tekun Atlantika, wanda hakan na nufin za a iya yin amfani da wannan dama wajen kawo wa Najeriya farmaki ta ruwa ko ta sama kuma a ci galaba a kanta. Bugu da ƙari, an kashe manyan shugabannin Najeriya guda 2 a Legas, wanda daga ciki kuwa hada da General Murtala Muhammad, wanda shi ne ya fara tunanin canza helikwatar babban birnin Najeriya zuwa Abuja. Dalili na biyu kuwa, da yake dama can Legas cibiyar kasuwanci ce, sakamakon duk wani kaya da zai shigo ko kuma zai fita daga Najeriya ana shigo da shi ne ta cikin Legas. Don haka dama can tana da tarin al'umma. Zamanta matsayin babban birnin ƙasar ne ya sa mutane suka ƙara yawaita. Hakan ya sa jihar ta cika makil da cunkoson jama'a, kuma da yake Legas ba ta da girman ƙasa balle a ce za a iya faɗaɗa ta, ya sa dole aka fara tunanin canza babban birnin Najeriya zuwa wani yankin daban. Dalili na uku kuwa, Legas ƙasa ce ta Yarubawa. Duk da ana mata taken cewa Legas ba jihar kowa ba ce, Yarabawa har gobe suna tutiya da tinƙaho kan cewa jihar su ce. Don haka duba da yadda Najeriya take da tarin ƙabilu da kuma yankuna mabambanta, sai aka duba aka ga inda ya fi zama tsakiya a Najeriya, wanda ko daga wanne yankin ƙasa mutum yake zuwa babban birnin ƙasar zai zo masa a sauƙi. Don haka sai aka ga Abuja ita ce wacce ta fi dacewa a matsayin babban birnin Najeriya, saboda ta fi zama tsakiyar ƙasa. Wannan shi ne yasa ake yi mata laƙabi da birnin tarayya, domin babu wata ƙabilar da za ta zo ta yi tutiyar cewa Abuja ta ce. Sannan bugu da ƙari, Abuja na da girman ƙasa domin ta ninka Legas girman ƙasa sosai da sosai, saboda dama Abuja ƙirƙirarren gari ne kuma an ƙirƙire shi ne don ya zama babban birnin Najeriya, ba kamar Legas ba, wanda shi dama can ginannen gari ne. Bari mu dawo kan maganar mu. Shin ko Tinubu yana da ɓoyayyiyar manufar mayar da Legas ta koma babban birnin Najeriya? Mu ɗauka ma yana da wannan manufar. Shin kuna ganin zai iya yin irin wannan babban kuskuren kuwa? Ƙwarai kuwa kuskure mana. Domin yin hakan a ganina kamar barazana ne ga haɗin kan Najeriya, wanda dama can a gurgunce yake.
Kuma yanzu ba mulkin soji ba ne. Ba kwa ganin kamar hakan zai yi matuƙar wahala? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen yin comment, sannan kada ku manta ku yi mana subscribe, kana ku yi like da share domin jin tsokaci akan al'amuran yau da kullum a wannan tashar, musamman abubuwan da suka shafi Najeriya da kuma ci gabanta. Ni ne naku Sani Yakubu, sai anjima.